Sunana Haruna ko ɗan Nomau. Jinjina ga ƙasashe da alƙaryu na nahiyar Afirka baki ɗaya. Jinjina ga masu amfani da harshen Hausa a duk inda suke a faɗin duniyan nan. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. A yau zan fara gabatar da tsari na karantar da ilmomi daban-daban ta hanyar harshen Hausa. Tsarin namu zai kasance kamar haka. Za mu fara da karantar da ilimin ƙirƙire-ƙirƙire, wato ɓangaren fizik ko kuma fizik. Sannan mu karantar da ilimin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computer science ko kuma informatics. Sannan za mu kawo muku mu karantar da ilimin lissafi, wato mathematics ko maths. Don fahimtar da ku abinda muke kawowa, za mu san kasanyo kalmomi na wasu manyan harsuna na duniya, wato kamar kalmomi wanda na harshen turancin ingila wato english, ko kuma da kuma kalmomi na harshen faransanci wato french.